gaskiya ce ba a so, ina manya-manyan malamanmu akan gaskiyan aka kawar da su, ina Sheikh Ibani Zaria, ina Sheikh Jafar, duk an kawar da su akan faɗan gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin bala'i ne? Wace irin masifa ce wannan? Ta tunkaro mutum ya rasa yadda zai tare ta. Duniya ta. My world is a story about the people of the world, the good ones and the bad ones. Kun zo gaisuwan su da kai an fara nuna hali saboda tsabar talauci. Kawai na yarinya ta yabo min yan bakin gida. Saboda baki da kunya ne kike faɗa haka? Saboda kawai ni wani mu ba ɗaya ba shikenan sai ka buga samun karan tsana. Shanan unguwa labarin ki sai yawo yake a bakunan su. Kai malin dakata, aljanna ta ubanka ce? Ogasari, kai hakuri. Kai wani irin mahaukaci ne. My world can draw our attentions to change our bad attitude before it is too late for us. My world is a story that draws our attention so that we can become good people, not because of anything, but so that we can be salvated in this world and in the life and in the hereafter. Na faɗa da ƙaramar murya, na faɗa da babban murya, duniya ta ce duk wani mai ganin zai ja da ni to bismillah shege ka fasa. Shine yau dan Basir zai kashe shi ya dame ya ganni. Malam ni ba sa'ar ka bace, ka iya harshen ka. Ki sake kiran mahaifana da barayi. Hajiya kake nuna ma dan barayi. Wace ce ita? Dan barayi. The Holy Prophet, peace be upon him, has commanded us to stay away from doing bad things, injustice and wickedness to fellow humans, and pride. Human beings are nothing in the eyes of God. Producer, Deladi Sajan Bagobari. Executive producer, Haske Film Media. Story, Mansoor Khan. Script writing, Habun Hajia. Assistant director, Surajo Action Director, Jamilu CD Ishak Habun Hajia. Director, Mansoor Khan, and Action Director. You can get this film titled Duniya Ta on our YouTube channel, Duniya Ta TV, or call this number 080-3265-2582 or 080-3615-4742. Duniya ta.